Allah a bani miliyan 2 ko miliyan 1 a guje sannan zan samu taimako. Ka san ban saba abun bane shi yasa ka ganni a wani iri amma dai ba ki saba ba. Lallai manya sun ce tsallake-tsallaken hanya, tsallake-tsallaken wurare da yawa yana kawo irin waɗannan abubuwa. To Allah kyauta, Allah kyauta ni ma nan da ke gani ba saba ne ba tun da nake a duniya, tun da nake ba taɓa jaraba ba. Wannan ba mata auren ka bace. Magana aure kai da ita babu dubi shigar da ta yi. Ba mutunci ba kamala. Idan ta a tsatsaye na marasa kunya. Saboda yarinyar nan ta sadaukar da rayuwarta akan samun aiki. Ita ce komai nawa Hajiya idan kika duba. Duk motsi na yanzu da ita ce nake. Da ita na zama mutum. Nan gaba zan zama ɗaya daga cikin majalisar ɗinkin duniya. Kai dakata mu. Ka zama shugaban duniya ma kare. Har ina maka magana akan makomar zuri'arka. Kana mun zancen banza zancen rayuwar duniya?